alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina son ku taya ni a wannan lokaci yau mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero tare da 'yan majalisarsa da sauran jami'ai da ma'aikata na masarautar Kano. Barka da zuwa wannan gida na gwamnati a wannan rana wanda muka taru cikin ikon Allah domin sada zumunci da yin barka ga sallah ga juna bayan kammala azumin watan Ramadan mai albarka. Mai martaba muna yi maka barka da zuwa, muna yi maka addu'a Allah ya ƙara maka lafiya. A wannan rana 2 ga watan Afrilu mun haɗu a wannan guri wanda shine 3 ga watan Shawwal na 1444 bayan hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Mun haɗu a wannan guri kamar yadda ne magana mai martaba domin sada zumunci wanda aka saba a al'adance tsakanin masarauta da kuma kamar yadda mai gabatarwa ya yi magana Hassan da Hussein ne a gudanar da gwamnati a jihar Kano insha Allah. Mai martaba sarki muna so mu yi maka godiya ga 'yan majalisarka. Shekaran jiya da jiya cikin ikon Allah an je an yi gudanar da sallah kuma an gudanar da bukunkuna wanda ina so na gaya wa masarautar Kano cewa yadda aka gudanar da bikin sallah a shekaran jiya da jiya ya matuƙar burge mu kuma muna godiya da irin shirin da aka kusan an dade ba a samu bikin sallah wanda aka shirya shi aka tsara shi aka yi cikin kwanciyar hankali da annashuwa ba kamar yadda muka gani a jiya a fadar mai martaba sarki. Wannan yana nuna cewa ala kulli halin ana samun canje-canje da samun tarbiyya da kuma ƙoƙari na inganta al'adunmu na gargajiya a wannan jihar tamu mai albarka. To da haka maimakon gwamnatin jihar Kano muna gode maka, muna gode wa 'yan majalisar. Ina so na yi amfani da wannan dama mai martaba na ƙara sanar da kai cewa kamar yadda aka sani a baya tun kafin mu shigo gwamnati mun yi alƙawarruka da dama na abubuwa na inganta rayuwar al'ummar jihar Kano. Kuma muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu iko ya kusan watanni 11 kenan da shigowa wannan gwamnati. Ma cikin ikon Allah duk da matsaloli da aka dinga samu a baya ba mu tsaya ba, mun yi matuƙar ƙoƙari don inganta rayuwar al'umma. Mun yi alƙawarruka da dama musamman fannin ilimi, fannin kiwon lafiya, fannin tsaftace ƙasa ko jiha baki ɗaya, fannin tallafi ga al'umma da fanni na bujiro da ayyuka na yau da kullum, musamman samar da tituna masu fadi, kammala ayyukan da ya kamata kammala musamman kilomita 5 a wannan jiha ta. Aka kuma bujiro da ayyuka manya-manyan ayyuka da suka shafi walwalar al'umma
ba na mantawa wata 3 da suka wuce gwamnatin jihar Kano ta ƙirƙiro aiki na yin gadojin sama, ta fara gadojin sama guda 2 da kuma gadojin ƙasa, wanda a wannan lokacin da muke magana tuni mun shirya in Allah ya da dama alƙawarin shi ne bayan sallah za mu fara waɗannan ayyuka. Mun ɗauki ƙuduri na farfado da tarbiyyar matasa a jihar Kano, musamman kamar yadda mai martaba ya magana. Kusan da abin da ya kamata ya magana kansu ina ga mai martaba ya yi, to da aka ba dogon magana zai. Amma harka ta ilimi kamar yadda ya faɗa, mun yi abubuwa da dama. Ya faɗi ɗaukin 'ya'yan da kai su ƙasashen waje domin su ƙaro karatu na digiri, wanda cikin ikon Allah ana ce musu 1,001 kuma suna can suna karatu wasu a ƙasashen India ko da Uganda da sauran gurare. Haka mun yi matuƙar ƙoƙari wajen biya wa ɗalibai na jami'o'i da suke cikin wannan ƙasa tamu kuɗaɗe na makarantunsu domin su ci gaba da karatunsu. Haka mun yi ƙoƙari wajen biya ma ɗalibai na secondary wanda suka gama secondary suna neman su zauna jarabawa ta JAM. Dukkaninsu wanda suka zauna suka jaraba a jihar Kano dai iya sanin mun gama biya musu kuɗi baki ɗaya. Haka muna nan muna ƙoƙari na tabbatar da cewa dukkan makarantunmu na firamare da secondary mun gyara su, mun samar da abubuwan karatu musamman bencina, mun samar da kayayyaki na rubutu, mun samar da uniform wanda yara za su dinga zuwa. Kuma wannan abin da muka yi alƙawari na ci da ɗalibai, in Allah ya da shi ma a wannan karan mun shirya sosai domin ciyar da ɗalibanmu na firamare. Allah ya da wannan. Martaba mun yi ƙoƙari kamar yadda kai bayani akan dakile harka ta daba da sauran ta'addanci wanda ya dinga faruwa shekaru 8 da suka wuce a gwamnatin da ta shuɗe. Kowa ya sani 'yan daba sun addabi wannan jiha, an karkashe al'umma, an ji wa wasu raunuka, an ƙwace bayan Allah wayoyi da dukiyarsu. Tun da muka zo ga jami'an tsaron shugabanninsu suna wannan guri, za su iya bayani cewa alhamdulillah rabbil alamin a watannin mu 11 sai da aka samu cewa wannan ta'addanci na 'yan daba da kwace-kwacen wayoyi sai da muka rage shi da kaso 95%. Banda wannan mun yi ƙoƙari matuƙa domin mu haɗa kai da su jami'an tsaro mu tabbatar da kare dukiyoyi da lafiyar al'ummar jihar Kano. Ina da baƙin ciki na sanar da mai martaba cewa a 'yan kwanakin nan a cikin watan Ramadan mai albarka mun samu wasu marasa kishin jihar Kano wanda suka dawo mana da daba a cikin jihar. Waɗannan mutane mun san su ba wai ba mu san su, sun dawo mana da daba domin ba sa son ci gaban al'ummar jihar Kano, ba sa son zama lafiya a wannan jihar tamu. An samu yanayi da 'yan daba a jihar Kano za su rubuta wasiƙa su aika wa bayan Allah a masallaci su ce za su zo su farma al'umma. Ana gani kamar wasa, kuma su zo ɗin su farma mutane, su yanki mutane, su taɓa wa bayan Allah mata wuƙa,
su ɓace musu wayoyi. Babu shakka gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashin ba za ta lamunci wannan ta'addanci. Kuma muna gode wa jami'an tsaro. Saboda a lokacin da wannan abu ya faru, da commissioner of police da SS da shugabannin hukumomi na sojoji na ƙasa na sama na ruwa da sauran shugabannin wato agencies sun yi matuƙar ƙoƙari domin daƙile wannan ta'addanci da aka shigo mana da shi. Sai da suka shiga gida-gida duk wani ɗan ta'adda da aka ji labari sai da aka kamo shi aka danƙa shi a hannun hukuma, kuma hukuma ta yi sauri da ta kai su. Abin da ya sa nake wannan magana saboda mai martaba na sun kasani, 'yan majalisar ta sun sani, amma ya zama wajibi mu ke sanar da ku, mu kuma kira gare ku da ku fito ku ba da gudunmawa ta yadda za a ci gaba da dakile wannan. Yayin da aka kai su kotu, waɗannan dai mutane marasa kishi su suka je kotu suka yi belin su suka fito da su suka bari. Wannan gwamnati tana Allah wadai da wannan, kuma tana gaya musu su wanda suke wannan ko dai su dakata su daina, ko kuma gwamnati za ta dima kansu Allah ya da ta yi musu abin da lokaci ya zo da za mu haɗa kai da mu a gwamnati da ku a masarautu da jami'an tsaro, mu tabbatar mun ceto al'umma daga ƙangi na wahala da ɗarɗar da rashin samun kwanciyar hankali, rashin walwala a wannan jihar ta. Saboda haka mun ɗau matakai da za mu tabbatar da cewa in Allah ya yarda wannan ta'addanci a jihar Kano ya kauce cikin ikon Allah. Ina so mu sanar da mai martaba, sanda muka zo waɗannan da 'yan ta'addanci wanda suka addabi mutane shekaru 8, abin da muka yi da muka shigo gwamnati, muna da dama mu kama su, mu kulle su, ni duk abin da ya kamata a yi musu. So da sun karya doka, sun kashe mutane, sun yi abubuwa marasa kyau, amma ba mu yi wannan saboda mu a ganin mu 'ya'yanmu ne wanda yake in muka janyo su a jiki watakila muka yi musu nasihohi, muka tallafa musu watakila za su ci. Kuma haka muka yi ga commissioner police na ZAMU, ga director SS, sai da aka tarkato su da yawan, sai da muka samu 225 wanda suka ajiye makamai suka zo suka tuba, suka yi alƙawarin ba za su sake wannan abu ba. Kwamishinan 'yan sanda da SS director suka ba su horo. Mu kuma a gwamnatance muka yi alƙawari kowanne a cikinsu ya je ya gaya mana sana'ar da yake so ya yi. In kuma makaranta za ka koma, a cikinsu akwai wanda suke sun gama sakandare shekara da shekaru, masu takardar jarabawa mai kyau, amma an ɗebe su an ba su ƙwaya, an sa su cikin ta'addanci. A halin da muke ciki a yau, mun kammala sunayensu da sana'o'in da suke so su, kuma mun nemi shawara wani irin tallafi za mu yi musu domin su shiga su ma su zama mutane su daina wannan ta'addanci. Idan har gwamnati za ta yi wannan
ban ga dalilin da wasu marasa kishi wanda suke amfani da sunan siyasa su fito su dinga irin wannan suna cin mutunci mutane. Duk ɗan gidan mutunci da mutunci aka san shi, duk ɗan gidan tarbiyya da tarbiyya aka san shi, duk ɗan gidan ilimi da ilimi aka san shi. Duk mutumin da ya fito yake irin wannan ta'addanci domin mun tabbata ƙarya yake, shi ba da gidan mutunci ya fito ba kowa. Muna kira ga mai martaba sarki da 'yan majalisa da taimaka mana domin mu tabbatar mun dawo da martaba da mutunci na al'ummar jihar Kano a duk inda a wannan yanayi. Ina so na gaya wa mai martaba to da irin abubuwa da muke so na dawo da martaba ta wannan jihar, dole ne sai mun dakile hanyoyi irin na cin hanci da rashawa da kwashe dukiyoyin al'umma, musamman abubuwa da suka shafi ƙasa da asibitoci da makarantu. A wannan lokaci mun duba mun ga babu abin da za mu iya yi, dole sai mun saka kwamishin wanda za su binciko badakala da aka yi aka cutar da al'ummar jihar Kano. Mun sa commissions guda biyu da za su binciko mana badakaloli da wannan abu da muke kokarin yi ba shi da nasara da siyasa, ba shi da nasara da siyasa. Abu ne wanda muke so mu hana 'yan siyasar gaba da sauran marasa kishi yin mana irin wannan a siyasa da za mu shiga nan gaba insha Allah. Dole ne a yi siyasar tsafta, dole ne a dawo da martaba ta siyasa a jihar Kano. Wannan shi ne dalilin da ya sa aka sa kuma na tabbatar da al'ummar jihar Kano babu son zuciya a ciki. Abin da kai shi za a bincika kuma shi za a ba da shawara, mai hukunci ya ce a yi maka kuma in Allah ya da shi da kuma al'umma za su fahimci irin wannan. Ina so ne amfani da wannan dama mu gode wa dukkan al'umma da suka zo daga nesa a cikin Najeriya da kuma waɗanda suka zo daga ƙasashen waje, musamman wakilan ƙasashen duniya wanda a jiya sun je fada mai martaba sun ga hawa mai kyau mai tsari kuma sun yi murna. Kuma a cikin yau ma cikin ikon Allah da sa wannan ɗaki su ma suna ganin wannan al'adar tamu ta zumunci mai albarka. Ina so ne amfani da wannan dama mu gode wa jami'an tsaro dukkanin su wanda suke wannan jiha tamu saboda namijin kokari da suke yi wajen tabbatar da kare dukiyoyin al'umma da kuma rayuka. Ina so ne amfani da wannan dama na gode wa dukkan ma'aikatanmu wanda muka ba wa kujeru daga kan mataimakin gwamna, chief of staff, SSD, head of service, kwamishinoni masu ba gwamna shawara, shugabannin hukumomi, saboda irin haɗin kai da ake bamu na gudanar da ayyukan yau da kullum na gwamnati. Ina so na gode wa al'ummar jihar Kano wanda suka ba mu dama suka zaɓe mu domin sun yarda cewa in Allah ya za mu kare mutuncinsu mu musu abin da ya kamata. Haka jami'ai ko kuma 'yan jarida
wanda ba dare ba rana suna ba mu gudunmawa. Muna gode muku kwarai da gaske. Cikin manyan bakin akwai aboki kamar yadda na faɗa wanda ya takarar mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, Bishop Isaac Dagosa, wanda ke da sha'awar duk shekara sai ya zo jihar Kano domin a yi bikin sallah da shi, ya ga mai martaba sarki da yan majalisar sarki, ya gan su jiya da muka je fada yadda ya roƙi yake murna, ya ga dawakai masu ƙiba, ya ga hakimai kala-kala, kowa da irin tsarin da ya yi. Yana zuwa yana wucewa ana gaisuwa. Wannan abu ya burge shi, ya ce ya gode Allah da ya sa bai yi misin wannan taro ko wannan abu da aka yi jiya ba. Excellency, muna godiya ƙwarai da gaske, kuma dama haka yake so a dinga shigowa ana ganin al'adar jihar Kano, wato tana da bambanci da al'adu na gargajiya na wannan ƙasa da muke ciki. Shi yasa za ka ga mutane da yawa suna ƙoƙari domin su zo su ta'allaka kawunansu ga al'adunmu na gargajiya da kuma harkokinmu na yau da kullum. Muna ƙwarai da gaske da wannan taro wanda aka yi yau, kuma muna tabbatarwa da mai martaba sarki cewa za mu ci gaba da ba ku kai, za mu tabbatar da cewa mun ci gaba da samun shawarwarinku na yadda Allah ya yarda za a ci gaba da yi wa al'ummar jihar Kano ayyukan da ya kamata. Na gode ƙwarai da gaske, musamman akan magana da kai akan kayayyaki na masarufi. Wannan kayayyaki cikin ikon Allah gwamnatin jihar Kano tun da muka shigo muna matuƙar ƙoƙari a tabbatar da cewa an samawa al'umma abinci, musamman wahalhalun da aka shiga kamar yadda mai martaba ya bayani. Tun shigowar mu sun za mu ce mun raba abinci, kayan masarufi sau 4 har wanda muka yi a cikin wannan wata mai albarka da ya shuɗe. Na kuma samar da abinci na yin buɗe baki wanda muka samu santa har guda 93 wanda muka ciyar da su tun daga fara azumi har zuwa ƙarshensa. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu iko, kuma muna tabbatar muku in Allah ya za mu ci gaba da haka. Kamar yadda ka nuna damuwa, ita kanta gwamnatin tarayya ƙarƙashin shugaba Bola Ahmed Tinubu sun ba da tallafi na kayan abinci wanda mun so mu raba waɗannan kayayyaki, amma saboda ba su kammala kawo su ba, suka roƙa cewa mu bari sai bayan sallah za a ci gaba da shi. Kuma in Allah ya yarda na tabbatar muku kamar yadda muke tsari mai kyau wajen raba namu, in Allah ya yarda wannan ma za a yi tsari mai kyau ta yadda zai ya yi wuce ya tarar da talakawa yadda ya kamata. Na ji daɗi da kai godiya ga manyan 'yan kasuwar wanda su ma suka bijiro suke ba da gudunmawa, musamman Azali Kudin Bauchi wanda ya shigo wannan jiha kuma ya yi ba da gudunmawa da raba kayan masarufi wanda a cikin wannan gida na gwamnati aka kaddamar da shi. Kuma labarin da muke samu bisa kwamitoci da aka yi wannan layi ya ji inda ya kamata ne. Haka kuma akwai King Salman na ƙasa mai tsarki na Saudi Arabia, shi ma gidauniyarsa ta kawo abinci wanda shi ma
ya zo aka rabu shi a wannan jihar. Wannan abubuwa sun ke bukata kamar yadda mai mutuwa ya kira masu kudin su zo, malaman su zo, sarakunan su zo, ma'aikatan gwamnati su zo, dukkan masu ruwa da tsaki su zo domin haɗa kai a yi wa al'umma aiki. Muna godiya yadda aka kawo wannan ziyara ta sada zumunci. Allah mai da mai martaba da yin majalisarsa da ma'aikatansu gida lafiya. Allah mai mana, Allah ya ƙara mai mana. Azumi da muka yi, Allah ya samu ci waɗanda aka yi ta a wannan lokaci. Allah ya ji ƙarni kakanninmu da iyayenmu da dukkan waɗanda muka rasa a wannan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.